Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon a yau. To a yau bidiyon mu zan koya mana ainihin yadda za ka canja status ɗin abokinka. Kamar yanzu ne abokinka ya yi posting a cikin status ɗin shi na WhatsApp, to za ka iya zuwa da wasu ‘yan dabaru ba sai ka wani downloading ɗin wani application ko kuma wani abu ba, ta cikin wayanka za ka yi ‘yan wa'insu dabaru da zan koya maka. Kawai ka je ka canza mai ainihin wannan posting ɗin da ya a cikin WhatsApp status ɗin shi. Idan har kana so ka bi ni a cikin bidiyon nan, ina mai roƙonka ka danna min subscribe ɗin nan, sai ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na saki wani bidiyon YouTube za ta sanar da kai, domin na tabbata da cewa lallai wannan bidiyon za ka ji daɗin shi sosai, domin ba kowa ya san wannan sirrin ba. Mu shiga cikin bidiyon. Dan uwa, kamar yadda kuka ji, idan har kana buƙata ka canza ma ainihin abokinka status ɗin da ya a cikin ainihin WhatsApp ɗin shi, abu na farko za ka je ka kalli wannan status ɗin da ya yi a cikin WhatsApp ɗin shi. Kamar haka, idan ka shiga WhatsApp ɗinka, za ka je ka nemi wanda kake buƙata ka canza mishi ainihin hoton da ya posting a status, ko kuma dai bidiyo ne da sauran abubuwa dai. Kamar yanzu wannan abokin nawa gashi nan ya yi posting a cikin status ɗin shi, kamar gashi nan na gani. Bayan ka gan shi kamar haka, to gashi nan ka gama ganin status ɗin shi ka buɗe. To abin da ake so yanzu, sai ka je ka nemi folder ainihin file manager na cikin wayarka. File manager kowa ya san shi, da zaran ka shiga cikin file manager da cikin wayarka kamar haka gashi nan. To kana shiga cikin file manager ɗinka, a nan abin da ake buƙata za ka buɗe ainihin duk wani file da ka san wayarka ta hiding ɗin shi. Idan har kana so ka buɗe ainihin file ɗin da wayarka ta hiding ɗin shi, za ka ga wasu madannai a nan ga su nan ɗan ɗigo-ɗigo guda 3 a nan sama haka, sai ka danna su. Za ka ga inda ainihin gayi nan new window, gashi nan new folder, gashi nan sort by, ga select all, ga kuma get info, ga kuma nan show hidden file. To wannan na ƙarshen za ka danna shi ainihin ka buɗe shi. Wata wayan ba haka tsarin ta yake ba, wata wayar za ka ga tsarin ta gefen ainihin ta nan gefen hagu yake, da zarar ta nan gefen hagu za ka gan shi. To ni nawa wannan wayan a nan take. To za ka ga dai kuma ta inda ka shiga, za ka ga inda aka rubuta show hidden file. Idan a buɗe yake sai ka buɗe shi, idan kuma a rufe yake sai ka kunna shi kamar haka. Ni gashi yanzu na kunna nawa, kun ga gashi nan don't show hidden file, ma'ana da na danna don't show ɗin nan ainihin na rufe. To yanzu na buɗe. To a nan abin da ake buƙata, ya ka je ka shiga ainihin foldojin wayanka gabaki ɗaya na kan wayanka, sai ka je ka duba inda aka sa WhatsApp, sai ka shiga cikin WhatsApp. Za ka ga inda aka sa WhatsApp, to sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Ainihin ka shigo foldan WhatsApp ɗinka yanzu, sai ka duba, za ka ga inda aka rubuta media. Kana shiga cikin media, ni gashi nan a nan ƙasa, sai ka shiga cikin media. Kana shiga cikin media, za ka ga inda aka rubuta ainihin status, gashi nan na farkon nan, sai ka shiga status. To kun ga anan zai kawo maka duk waɗansu jerin hotuna da abokananka da sauran ƴan uwanka suka yi ainihin posting a cikin status ɗinsu na WhatsApp. Ni gayi nan wa'innan hotunan gashi nan wanda muka gama gani ɗazun nan, gashi nan ya bayyana min a wajen. To yanzu kamar a misali, ina so na canza mai wannan hoton da ya yi, sai in mai da shi ko nawa, ko in mai da shi wani, yanda zan bashi mamaki. To kamar haka, sai in danna kan hoton kamar haka. Ina danne shi, za ka ga gayi nan ya nuna alamar boot, sai ga waɗansu madannai nan guda 3 a sama, sai ka danna su. Za ka je can ƙasa, za ka ga inda aka rubuta rename, gashi nan na biyu ƙarshe ɗin nan, za ka ga an sa rename, sai ka danna shi kamar haka. To kana danna shi, gashi nan za ka ga ya nuno maka adireshin na ainihin wannan hoton nashi. Wannan link ne na hoton nashi. To abinda ake so kai anan, za ka danne shi kamar haka. Kana danne shi kamar haka, za ka yi copy ɗin shi. Kana danne shi zai nuno maka wannan abun, sai ka yi copy ɗin shi kamar haka. Ka yi copy ɗin shi kenan, sai ka zo kuma sai ka goge hoton a wajen. Kana goge hoton kamar haka, ka fitar da hoton a cikin nan wajen, sai ka dawo baya. Kana dawo baya, sai ka je ka nemi inda ainihin hotunan ka suke.
da kake so ka canza, sai ka je ka nemi hoton da kake buƙata ka canza mai. Kamar yanzu haka bari in shiga cikin wato pictures ɗina, na shigo cikin pictures ɗina, to bari in zaɓa na cikin wato Facebook. Kamar yanzu a misali ina so in ɗora mai wannan hoton nawa, sai in danne shi kamar haka. Ina danne shi sai in shiga waɗansu madannai ga su nan su ma guda 3. Zan ga inda aka rubuta copy, zan ga inda aka sa move, to sai idan copy zan yi sai in yi copy ɗin. In kuma move ne, wato za ka yi moving ɗin shi, wato ka je ka ɗora shi a can wancan ainihin wato status ɗin inda ka goge wancan. To ni nan bari in yi move, kaga sai ka yi move, sai ka je ka nemi wato ainihin, sai ka dawo da foldojinsu gaba ɗaya, sai ka je ka nemi wato inda aka sa WhatsApp ɗin kamar yadda muka shigo daga farko. Sai ka shiga WhatsApp ɗin, sai ka shiga media, in ka shiga media sai ka shiga status ɗin. Kana shiga status ɗin sai ka yi moving ɗin shi a nan, za ka ga yana a ƙasa inda aka sa move ɗin. In wayarka ta ƙasa ta nuna ma ko ta ina ta nuna ma, sai ka yi moving ɗin shi gashi nan. To kamar yadda ka yi moving ɗin shi ka mai da shi, sai ka dawo, kana dawowa sai ka dawo cikin wato ainihin folder wato ainihin WhatsApp ɗin, sai ka ƙara shiga media ɗin, sai ka shiga status ɗin kuma. To gayan za ka ga hoton nan gashi nan wanda na ɗauko na moving ɗin shi na dawo da shi nan wajen, gashi nan a ƙasa. To tunda gashi nan a ƙasa yanzu sai in danne shi kamar haka. Ina danne shi ga waɗansu madannai nan guda 3 a saman nan, sai su ma an ƙara shigarsu haka. Zan ga inda aka rubuta rename, to sai in shiga rename ɗin nan. To wannan adireshin na hoton nan sai ka goge shi. Kana goge shi gabaki ɗayan shi, dama ka riga da ka ɗauko wancan hoton adireshin nashi, sai nan ma sai ka danne, kana dannewa zai nuna maka wannan alamar haka. Sai wancan wato ainihin hoton adireshin nashi da ka goge da ka ɗauko, sai kai pasting ɗin shi. Kana pasting ɗin shi ka ga wato ka sa adireshin wancan hoton nashi akan wannan hoton naka da ka ɗauko ka ajiye shi a nan wajen, sai ka danna OK. Kana danna OK, wato ka riga da ka sa adireshin hoton a nan wajen, ka riga da ka sa shi. Yanzu abin da za ka je kai, ka ga hoton nan ka riga da ka ɗora shi. Abin da za ka je kai ka koma cikin wato ainihin WhatsApp ɗin. Kana shiga WhatsApp ɗin sai ka je ka duba status ɗin nashi, gashi nan. Kana duba status ɗin nashi za ka ga hoton ya canza. Bari ku gani, za ka ga hoton ya canza. Za ku ga hoton ya canza. Yauwa, to kun gani gashi yanzu hoton ya canza ya dawo wanda na ɗora. To haka ne za ka ba ma abokinka mamaki, ya ga kuma shi bai ɗora hotonka ba, bai kuma ɗora wani komai naka ba, kawai sai dai ya ga wato ainihin status ɗin shi ya canza, ka canza mai hoto. Ta haka za ka ba shi mamaki, ya zo ya tambaye ka, a'a ya aka kai wannan abun ne, me ya faru ne, ba a sa hotonka ba amma ga hotonka ya gani. Ta hakan za ka ba shi mamaki, kaga wato ainihin sai ka kora mai bayani ga ta yadda aka kai ka ba shi mamaki. To dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Ina roƙon ka danna min subscribe idan baka danna ba. Na gode.